Ya ga littafinsa ko ya ga littafinsa. Yau zan yi bayani game da mallaka, wata matsala da galibi ake samu ga masu rubutun Hausa. Mallaka ɓangare ne na nahau, wato wani abin da aka mallaka ko kuma wanda ya danganci mamallakin abun, ko a ce wakilin suna mallakau. Mallaka tsari biyu ne, akwai doguwa akwai gajeruwa a harshen Hausa. Bari na fara da gajeruwar mallaka, misali, littafinsa. Littafinsa kalma ɗaya ce kuma mallaka ce, maimakon rabawa. Misali a jimla, ya ga littafinsa. A wannan jimlar wasu ma na iya haɗa wakilin suna da aikatau kuma su raba mallakar littafinsa, wanda zai sauya ma'anar zuwa ya ga littafinsa. Ga wasu misalan gajeruwar mallaka: amaryarsa, matata, ba a raba mata da ta ba, gidanka, gidana, ƙasarku, ƙasarki. Idan kun lura, akwai mahaɗi a mallakar da ke bambance jinsin namiji da mace, kuma harafin na ɗaukar jinsin namiji, ra kuma na wakiltar mace. Misali, halinki. Kun ga hali jinsin namiji ne, kamar a jimla, halinki zai bi ki. Ga wani misalin, amanarki, kamar a ce, ya ci amanarki. Haka ma rigarki ko wandonsa. Don haka kuskure ne raba kalmar mallaka. Kuma baya ga kiyaye ƙa'idar rubutu a gajeruwar mallaka, akwai kuma buƙatar amfani da mahaɗi da ke fayyace jinsi a mallakar yadda ya dace bisa tsarin daidaitacciyar Hausa. Kuskure ne a rubuta rigansa ko motansa. Riga na ɗaukar jinsin mace, haka ma mota, don haka sai mu gyara. Mu tara a bidiyo na gaba inda zan yi bayani kan doguwar mallaka.